ko Allah shi ma Allah ya mai bukatar shi sanan malamina malam Sulaiman Ibrahim Bamba ba wanda yake ya san jahilci na inda cikin ganan dane shi wanga shi ya san jahilci na shi ya san jahilci na shi san jahilci na turaren da kuma na ta doke in ta kai ne an nun shi tace ina son Zulkifil ya karatu saboda bai ke aikin komai shi kuma yace insha Allah ya zama malami wanda magana ban da umancewa ban da umancewa ban da umancewa abinda mahaifiya ta faɗi kenan shi kuma abin da yake ya faɗi kenan shi da ya zana littafai ya ce a ce a sawo min an gaji a ga sawo min tun ban san ta'ali ba tun ban san ta'ali ba mutaratifa ana gwada muna muna fama a faɗi mu rubuta mu rubuta mu rubuta ka zo kai suke kai ta kuma duka ya bata da rubutu don kowane kana musamman ne cikin larabanci ba amma malam na da wani magana da yake faɗiwa wai emrenu en cariba malam ka tana wa malam yake faɗiwa na wai faɗa na faɗiwa wai a ce yau kai ki ga kaman gobe wallahi da Allah so shi malam Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya saka maka da alkhairi duk wanda yake mai karatu karkashin malam kowa malam Allah ya mai albarkar rayuwa duk wanda yake karatu karkashin malam to Allah ya fahimta da shi wannan wannan dai mun san haka nan malam kai ba ka ƙara godewa da Allah akan haka na gaba da zafari kenan assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah a takbir Allahu akbar kuma muna gode ma Allah sannan muna gode kuma ga babban malamin mu a Sheikh Zulkifil Usman Yaga al-Hari mu duka mun ji bayanan da Sheikh yayi yana Sheikh ke sisi fira mun rafa kiyaya yake bambanta muna tsakanin fakara da zabi ko wani sun ta kai wato nashi a cikin bayanin da yake Sheikh yayi muna kara mai addu'a ilimin ilimin dai Allah ya bashi muna fatan kuma Allah ya kara mai amin kuma da muke bayan su muna fatan Allah ya sa mu yi muci su Allah ya ce mu kare amin amin Sheikh yayi ku insha Allah Sheikh ko insha Allah insha Allah ina kuma da bayan sai dai yau ke san mu da fatan jama'a ina sama manya sun ce manya sun ce ya Alhaji hujjatul Islam Allah kiyaye ka to wanda yake na jamuna takardar da kafin haya ko na'am ya wannan Allahu akbar Allahu akbar malam jama'a Allahu akbar Allahu akbar Allah ya sa ku hujjatu Islam kenan eh haka kanku kenan malam jama'a kaga Allah ya sa ku hujjatu Islam kenan ya yana kenan da ban ya na kwata kwata kenan to shi kenan ko miji sun ce da mun duba bakin da yake sun zo nan da mu ambata sunan yake su yi yaso mulkan kare sun juna amma dan duba dama dan duba abu na duba can baya kuma bangaren wani babu nan kusan balle ma da mun kai eh ko shi kai da mun kai ga madangi da ayyukan gan jawa to kai da kaga ranka da kuma bakan shi sai mun ga duba da duka waran kira sunan shi ne kira sunan kama kaman gora goma da bai na fika ciki shi sa ba zan kira sunan kowa ba muka ji wani farko ga malumin mu zaune manyan malumma su ne zaune daga tun da tar baya ya saratan mu wani sun zo mana da sarkin zango da kasu ga mai danga ga dan tawa kowa na daga sannan ga ainihin siyasa su a Israel ke nan mara ga su suna zare da ga yanzu kan zamu ambata suna ma shi kuke suna kowa kuma lokaci ya riga ya kwaci mun ka muka duba wannan mazauni kowa san kamar wannan mazauni ta hazu saboda kowa na daga an ga wani dubi da kaya amma san kaya mai nauyi kai ka duba ciki ka ji za ka kama kowa ya hadu da ga shi sa da mu take ta a nan mu ne bidai daga cikin manyan malumman mu wani da yake haka shi sun zo baki da ya zo ga musu duka ya gode musu ya musu addu'a musu barka da zuwa kuma kafin mu kira nabi wanda yake shi ma zai mu da ainihin shi ne nabi lokacin shi muka karshe shi baki da ba za mu ji ma insha Allah muna tare da dai da cikin manyan malumman mu wanda yake shi ma yayi karatu nan gara kuma ya je Saudi yayi karatu kuma ya gama wanda shi ke tafiya da wannan karatu baki da shine Muhammad Mahmoud bala wanda san shi da suna malam alkali Allahu akbar yana kusa sabon bashi abin magana ne gode ma jama'a baki daya da wannan amsa ga gajetin da yake so Allah ya samu gashi Allahu akbar A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نفرقوا من أيما الله بديا
wai gaga misali wanda ke shi ya cancanci wannan godiya sannan da nuna mana wannan rana mai albarka a bigini mai albarka a wata mai albarka lokaci kuma mai albarka Allahu hadu kuma tare da jama'a masu albarka da malamanmu kuma masu albarka muna yi ma Allah godiya akan wannan al'amari kai salati kuma zuwa ga fiyin halitta shugabanmu annabinmu masoyin Allah shugaban manzanni wata annabawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala yin sala sahabbansa da dukkan wayanda suka dubura ba zuwa ranar tashin kiyama ina ji wai ayi jama'a godiya to amma ni kuma gani nake yi dukkan jama'a duka baki dai zamu tattaru mu yi malam godiya bayan mun yi Allah godiya maimakon ayi jama'a godiya a jama'an kuma shi zamu yi malam godiya shi sa kowanne lokaci na dubi malam na kalle shi kawai shi tuna da wasu sahabbai da suka zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kawo shakawani sun kawo kare ƴan uwayen su sahabbai wani laifi waɗanda sahabbai suka yi aka kawo karan su saboda Allah ya ba su dukiya kuma suna aiki da dukiyar nan kuma cikin aikin Allah laifin su kenan shi yasa waɗanda talakawa da suka zo shi suka kawo complaint wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah dhahaba ahlud duhur bil ujur mawadata sun kwashe ladan duka ya rasulullah ba su bar mana komai ba annabi ce me ya faru suka ce yusalluna kama yusalli in bilal yayin kiran sallah da an ce sahu mu da suke cikin sahu waya sumuna kama na sumu da an ce an ga watan ramadana tare muke azumi bal ma wurin bude baki kuma shi kuma su kwashe kuma ladan mu don su za su ba mu abin da za mu iftar da shi waya tasaddaquna bi fuduli amwali inna masalan yake kira yace suna fidda dukiyar su suna sa hannu a jifo suna fidda dukiya kuma suna aikin Allah ya rasulullah sun tafi sun bar mu sun kwashe ladan shi annabi Muhammad yace kawai aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi ashe kuma ba kusan Allah bai bar ku baya ba Allah ya ba ku abinda ku kuma za ku aikata a ba ku lada kaman kun sa hannu a jifo kun fidda dukiya kun baye sadaka shi suka ce manzo Allah gwada muna shi annabi ce inna li kulli tasbihatin sadaka wa li kulli tahlilatin sadaka wa li kulli takbiratin sadaka wal amru bil ma'ruf sadaka wan nahyi 'anil munkar sadaka karshe ce wa fi budi ahadikum sadaka duk da manzo Allah ya gwada mu yace in kun yi sallah ku ta subhanallah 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 wannan tasbihi da kuke yi ma Allah shi Allah kuma ya ba ku ladan sadaka don ba ku da kudin da za ku bayar amma kuna da lafiya kuna da harshen da za ku jinjina ma Allah shi Allah kuma ya ba ku ladan sadaka sun samu bukata ya biya yanzu dai za ku ga drop ku ku cinta dukiya mu kuma mu sallaka ke Allah da harshen mu da suka zo aka yi sallah ga kare an gaya muku an ba ku sirri annabi ya ba ku sirri ba ku bar shi ya zama sirrin ba shi suka daga masallah subhanallah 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 walhamdulillah walhamdulillah shi masu hudi suka ga kuma ga ɗan mayin musulmai fa sahabbai ne manzon Allah suna nan suna wani kalmomi gaban manzon Allah annabi bai hana su ba ai ba bid'a bane she masu kudin suka shi ma mu fara she su kuma suka ga subhanallah subhanallah she talakawa suka yi hushi suka taso she suka zo wurin annabi Muhammad ya rasulullah abinda ka ba mu kuma ga kuma masu kudi su kuma sun kama su ma muna tasbihi suna tasbihi muna tahlili suna tahlili she annabi ya ce to zalika fadlullah yutihi wannan kalma shine kalman da zamu fada dangane ga sha'anin malam she mu ce ilimin shin nan fadlullah yutihi man yasha baka da wani abin da zaka fadi don koya ka zauna gaban malam she ka dibi dimmin ilimi shi fa bai gajiya ba she dan lokaci ya kai ba mu taba wani lokaci da malam ke ba da karatu gaina inda ilimin zubowa yake ga mahaifi na zauna yace kowanne asuba in bai ji malam Zulkifil bai kwanta ba yace yana tula ilimi nace ba ba gaskiya yana zuba ilimi a takbir sauran abin da ya sauran mumuyi akwai malami na da zai zo ya shigar da wannan ni dai na tashi ne a madadin mutanen kumashi a madadin samari da aka hadu wannan wuri mai albarka mu yi ma malam godiya mu kuma roki mai Allah Allah ya bashi yawancin rai mai albarka Allah kuma ya bashi lafiya amin bayan ya ce mana shekara hudu kenan
muna son malaye muna tafsiri shekara 100 ko ba mu so muna son mun ka samu ko saboda shekara gudun mun fara ganin sakiya akwai wasu samari masu rawan kai amma da malam ya fara karatu sannu a hankali lamari ya fara sakewa cikin shekara gudu to ina labari mun samu shekara 10-20 malam na ba mu ilimi ashe kusan abubuwa da yawa ya sake irin mutan da ke habubuka cikin al'ummar musulmai Allah ya zubo mana da ruwan sanyi to sa muna roƙon Allah ya ba malam lafiya ya ba malam yawancin rai ya kuma kara mai hazikanci ya kara mai fahimta Allah sa mu ma mu zama irin malam in ma mun fishi ba mu zama irin shi ubangijin Allah ya sa kowanne gida a cikin gidajen musulmai mu samu ire-iren malam shi daga an zauna lafiya shi daga musulunci kuma ya tafi yanda ya kamata amma abin da ya kamata mu yi ma malam malam yanzu ya muna ya bamu bamu son a tashi to mu me ya kamata mu yi malam malami na zan doki abin magana malami na shi zai zo ya saya ya gwada abin da mu ma ya kamata mu nuna godiya mu zuwa ga Allah hazza billahi alfit assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abike za ka yi shi to baba na ce wai zan yi ma malam addu'a Allah ya yi albarka yace albarka Allah ya mai to Allah kara mai albarka Allah ya mishi albarka. Yace Allah kuma ya dada mai albarka. Amin. Allah ya bashi imani da sarkake sarkake mishi zuciya. Yace Allah ya kara ma malam ikhlasi a cikin lamarin shi. Amin. Iyayen shi suna lafiya Allah cikin lafiya. Yace da iyayen malam da namu iyayen da dukkan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya jin kansu. Malam shi kofa ne dake. Yace malam dai madinatul ilmi. Allahu akbar. Domin yace saboda kakan malam za shiga da ruwan fanni kuma kuma malami ne anan yace kakan malam shehu malami ne okoto emu anuma yace dama gadun mahaifin baban shi Abubakar yace mahaifin baban shi Abubakar mahaifin kakan shi Abubakar Siddiq malami yace shi ma baba yake ba mahaifin Abubakar Musa shi ma babban malami yace a sama kuma akwai Musa shi ma malami ne yace dan Allah ya tara ni shi ya bashi rika yace mu mutane mu samari da muka tashi ba mu san Musa ba mu san Abubakar ba wa muka sani malam Zulkifil at tafsir Allah ya kan suna da yace Allah ya ji kansu shi kuma Allah ya sa mu more muna tafiya amin malam Suleiman Allah ya saka yace babban shehu malaminmu murabbinmu merenonmu malamin malumma malam Suleiman Allah saka mai alfini shi ma malamin shi malam Abdulsamad Allah ya ji kanshi malam Abdulsamad kuma malamin shi malam Abdul Tano Allah ya ji kanshi maluma kuma shi duka baki dai Allah yace maluman mu na kuma shi wanda suka tabbatar da kuma shi ta zama madinatul ilm ta zama kibla na musulunci Allah ya ji kanshi wani malami ana ce mishi malam Nuriya yace akwai wani shehu malami da ake ce mai malam Nuriya Sise yace shi ma Allah ya ji kanshi shi sa wanga kudi za a bayar amma ba ni zan yi addu'a ba tunda malam Suleiman na zaune wane ne wato bi mana wannan addu'a da malam baban mu ya roka yanzu zan doki abin magana in ba malami na zai fito ya gwada abin da zamu yi in ya kare shi mu tattara addu'o'in duka shi mu ba shi mun malami ya tofa mana albarka hazza billahi tawfiq Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma fara da kai da irin wannan shirin da shi ma Allah ya tsoro ka. Kafin ku kirawo mai nakashi zai gode ayi shirin da kiran muna kawo tunasarwa kusan nan ga akwai wanda yake muna tare da su suna da mu babu da nisan zuwa ka. Suni akwai makaratun da ko lokaci malam na hamsa fatawa a wani za ka suna kallon a kan facebook ko da suke wannan wuri Sheikh ya ce a kara musu addu'a su ma Allah ya zama su bukatun su da faman da suke yi Allah ya taimake su akan haka yana daga cikin su Alhaji Abdulrazak Sana da Alhaji Ibrahim Anyas Hamza sannan ga Alhaji Nura Bob Sisi da sauran jama'a duka baki daya Allah ya taimake su sannan muna tare da director shi ma ya kawo jiki mai alfahari da kenan Sheikh Muhammad Duwan Muhammad Kudiwa Masaba yana tare da mu a wannan fanni baki daya sanda muna da babban baku ko da ya ce baku amma ya an kuke ruwa ku ba ni ya bisa ta ba wanda yake ya fito tun kasan jabon ne kawo jiki nan
aita shekara shi ne Alhaji Khalidu Idrawo wato sarkin Musawa kenan ainihin Western Region kenan sannan kuma can kasan jama'a ma yana kida ainihin kuma sarauta kuma a wannan wurin Alhaji Khalidu Idrawo muna mai addu'a Allah ya kare shi amin to yanzu zamu ce na karshe dama ban yawo tafiya ba tafiya sai da bin tafiya burka mu riga mu san haka muna tare da ainihin Malam Isa Yusuf wanda kasan shi da Malam Isa Zuriya zamu mika mai abin maganar burka kamar kaje kina riga na yi magana ne zai zo da mice mako ne tafiya ba tafiya sai da bin tafiya ruziku wa ruziku sama halalin fa ka annahu ruziku wa ma ruziku wannan kaida ne na shay an ba su amma ba su ciyarwa to kusan ba su da shi ne ba kiriya shi yasa Malam Isa Zuriya na kusa za mu yi kamar mutane ne ne mice mako sannan mu cika da addu'a insha Allah الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على مصطفى للعالمين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله عليه الصلوات وأتم التسليم وعلى آله أطهار وصحابته الأبرار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. فأنا أقول لك أن هذا هو الذي يحصل على أمن تعتقد أن محمد صلى الله عليه وسلم تعالى يسأل صحابة يقول لك أن هذا هو النبي الذي يحصل على أمن تعتقد أن شكابابو لا تمن تحصل في مصدر يا مساكي من يموتاني من يمالما تتساوى لكل جباريا أن هذا هو النبي كل جباريا ba domin komai ba ana yin tafsir al-Qur'ani muna cikin wata mai girma watan da aka saukar al-Qur'ani a cikin watan Ramadan Abu Usman ba zatuttuka zamu yi ba wanda ya kamata mu taimaka mu da kan mu san ya kamata mu taimaka mu wani in ka taimaka wa maganar Allah ka taimaka ma duniyar ka ka taimaka ma kiyama ka alhaji muna cikin wata mai alfarma wata al-Qur'ani muna sauraron tafsiri kasid na malamin ga karanta wallahi ya bar jikina ya sani ya bar kamar zuzu da hawaye kun ga a yanzu malam na zaune yana mana tafsiri lokacin da ya fara tafsiri kila yuyun mutane amma an zo an cika masallacin nan gaba daya wata magiya ta ce wani ba ka yi masallacin nan na ce tafsira ka shi ne ba ga su mata maluma gaba daya su ce ilimi muke dauka inda ya kala dokar ilimi ya kamata a taimaka ilimin nan shi gaba ko ba haka ba da dalilin nan na zaune abincin karantuna ya girme ne malami na ne mai alfahari biyu ga su nan da ɗan siyasa ta haguna suna zaune malam mun ya maka ayi mun ba ta lokaci an ci min lokaci na da ya kwata ce mun tara kuɗi mun tashi nan mu sai malam mota bai kamata yana fama hawan torotoro ba ina ga mu da malam cikin torotoro biyar kun mota ina gode ga kamar sai fani malam aibi ne a garin mu ya kamata mu ci maka ban Allah wallahi abin cewa ya kamata mu ci maka mai in ka fita da daga ka ci maka ubangiji Allah zai yaye maka talauci nan dole na kai gaba daya in dai niyya kime da niyya da zaka ga ka ci maka ubangiji Allah zai yi sai maka wannan abin iya haka na kasan mai suna nan raye da shi kai fita wannan taimako in sun yi lafiya shi ka fita wannan taimako zan fara taimakon amma tunda akwai ɗan siyasa kuna zo ku baza kuri a wani wuri wallahi wannan wurin nan wannan guda zai yi mai ya tura da koyon muku addu'a nan gaba da in kun bayar mun yi addu'a mun yi addu'a ba mala'iku suna kewaye da mu inji Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai ba taba ne samun taron da masu tattaro suna mai suna karanta littafin Allah ne suna fassarawa ne ko ko a wannan karanta wannan karanta ne ba shi mala'iku sun kewaye da mu gaba daya kuma ubangijin Allah kuma ya sanda zaman mu haka dai kuma kiyama kuma Allah kuma zai mana rahama wannan rahama ba kai mai ta yi gina da abu ba wallahi ina neman mutane da man tayar goma ko ya bani handir ga na handir ga na 1 million 1 million to Allah kaga ce kasala da karfi samu yi addu'a kada ta shi da Allah ya saki alamar ka gaba daya to shin muna cikin yin kwano kwalabe na daren daren ta kada yau kuma muna ne muna kwano mai kwana 24 ko haka ba daren ne kuma kenan dare 25 ana ga wannan daren ta kada ku fara dama ko hago wa zai fara malam da radiya ka fa'ifin kalaji ka koyo mun ma
Nasun bai da kasa kona ne kaga ya je goye baya ko sai kuma bayan shi gidan ku muke kamar 1 million Allah an gode to dan siyasa aka ba da 500 kene ya ba 1000 ba kana siyasa ba da da aboci na ne ya gode da 500 gana 5 million kenan kaga ku ba da 1 million kuma ina son mutane Allah ko dan ku fi zalika faliyata na asin mutana ku so ko na so da wani 1 million ya so ina so Tabaru da tare da wasiyar kullamin abba jama'a Allah ku tashi goyo gurgan lantar shi kullu shira aljanna kuna so aljanna da Allah ya ba Abubakar Siddiq kuna so na'am kuna so da Ubangiji Allah ya ba Umar ibn Khattab na'am ba amsawa in kuna so ku ce maka sun su fide ta gobe suka yi yaki sannan kuma suka fide dukiya suka ce maka akan rita da addinin Allah ina ga kan ce ka fide kullana maka wuya wanda zaka kulle ta kulle Allah ya kulle aljihu kulle aljihunka Ubangiji Allah ya gode ma a duk gobe jewar aika do ya Ubangiji Allah zai baka Alhaji Allah ya saka ma ka gode hanya Allah bai bukatar ka Allah ya jara aika da duk baki da mun saka tabi aika Allah ne na'am sabbara ne kace ko me sarki yaki ne kana tare da san ka sai mu waka fitar shi ka ban 1 million wannan ban shi mun wannan takin da mai da wani wayo ko aka bari ko kuma ba ku ga sama ne ba ku ga sama ba 1 million da wannan bari da sita samari da shi yana fitar ba yana sai farasi ko kawai ni nama waje yana mai yana rayuwa da shi to zaka ba malamin ne ka fassara Qur'ani ni na rasa ma muna tsara na rasa ma malamin ko Qur'an tafsir tafsir Qur'an Qur'ani ke bin hadisi ne ko ko kaula sahaba yake shekaru je ko je ne ya shi lafiki kuma kama abin nan yana kawo tun imamin sannan yana jera maka batun yau dokan cikin nan ce ko haka wa tana dokan cikin mun kun gani ciwo zai tare yana kai shekara biya imam malik ya fadi mallan ya ga mana eh shi kuma bai tsaya ai ko kuma bai wata shida dama haka wannan ai wasi wallahi ba dai shi bane ah wallahi ta kawo cikin nan dama da ya fita da mun shekaran jiya wai sauko kasa to ga shi na aljanna ma ta haka nan ne hawa hawa ne ku ka ba ni 50-50 ko ai ba 50-50 na zo kasa alhaji ya yi mutane biyar wani ya kara nashi to Allah samari ka motsa cikin ka ka bayar ubangiji Allah ya baka ka shiga cikin wata mai rafarma kana so aljanna nan ne da sunna Abubakar radiyallahu anhu ya ko baka yau ka ka kokarin cikin tsari addinin Allah za mu tashi yanzu nan ba za mu ga ba mu jimawa za mu tara dukiya ko sai ta mala a tsare ko ga karatu da abin da zakala ya bada nashi jazakallahu khair ya ba fi sabilillah a ce ba fi sabilillah bayan nan na kallo su kuma ya kamata a ce ba fa mun da ya kaina 50-50 gana ban kuma ku je fo ina son mutane goma shi bai fa fa da mun samu tawazu ai bai na ce mun tashi da mutar 10000 cedis ba ko ba ai bai to an ce lokaci ya tafi to abin da ke hannunka 500 ne 200 ne 300 ne 100 ne 50 ne 100 ne da ne ya zaka je fo iya ga suna kiyama malan ka je fo Allah cikin lahira su suna rayu ubangiji Allah ta yi barayar su kai kana kanka kuma Allah ya jara maka kwatsan duniya da lahira shi kuma mun ta wani farma mun abdu ta sana da je fo wato Allah ba je fo abinda ubangiji Allah ya sanwa kan ku je fo da ma sahabbai haka suke wasu na zuwa yaki wasu ba su da karfi wani ma yana ne yana da karfi ya fita kayan yaki sannan shi da kanshi kuma yake daura kansu kuma yaki zaman Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haka zaman ko dole ne an samu irin haka jama'a je fo sawar ku je fo ko ne zo ta shi aljanna Allah wallahi ban ku kula da su dai ne su tushi aljanna insha Allah mu duka mu ha wani karo baya ta tsara kawo ina kana je fo ya bace ta tsara ku kawo kana ku ta tsara ku kawo ba mu so ku ya bace ji wani cikin ramu ji garare mu ga ku na'am da rawa na shi da ban nashi insha Allah Allah ya saka maka jazakallahu khair yaba fi sabilillah ya ahlu bi amwalikum sallallahu ta fadu mina da bar nashi kullum da shi ne Thank you.
sabuwa dan wa ni siyasa da kuma tafi da fitar ziba ko da bayan nan bai za a check ya ka ko an ba ne ka shi Nina na zo ne dai shi san ka so da zauna yi kallo sun bayar su ta ah gidan da mu ka kuma ce maka wa kana ka sake na mana kuma na abin da ke ga ka so da na ka bayar ko ka sa ka bayar 20 million a takbir bai ba 2000 da san takbir Allah saka maka Allah biya bukatarka Allah daraja ka duk musulmin da ke riba cikin siyasa ubangiji Allah ya baka idan da su kun kuna so su tashi cikin musulmai har ku tura siyasa ba addini bane mun ce ba addini ba mun ka farko suna cikin zurfi ku je ku suna hakki mu kawo Allah ku tashi wallahi kan yarda duk da bibi ku shiga inda su ku shiga ku suna hakki mu babu yarda ka babu yarda shi tawo musulmai da ba ce ba ka fi sallalla an kare dan maran nan lokacin zo da ma addini haka nan da kun ga daraja Allah ne kai ku ya ku ya dinko eh sun da jama'a fi sallalla ya ni da war jama'a ran wa tawo kuma kuma da tsara firbe yawa nan kun gane ko wannan Allah sabu shekara mun ruke kan nan kuma wasu tafi wannan ma ba la Allah ba hakadin ne kuma da Allah mai duniya wala Allah yake magana da Allah ya wuce kun gane ko alamar kenan riba ke rubu kuma na jirbe kayan kenan nan zaka fara ne zaka fara aiki kiyama maka jirbe ne zaran aiki abin da yake akon kenan ko wannan da kuka wa kace ka ba ko da ma jira ko ba karar wannan mun ta kai kuma da Allah saka muku abin da ka Allah saka Allah sallan lokacin shi ya tafi zan ba mallam ne jama'a ina ba mutane hankuri wa khasata wa'inda yake suna aika tambayar su kan nawa namba daukar shi ko biye da suwa na take bayani duk wanda yake ya aika tambayar shi kan ainihin namba na bai samu jawabi ko ya hankuri akwai makarantar nan majalisar sayyibi in kokari kai ma kana kan wannan masal makaranta inda yake ko me ke damu ga cikin shari'ar annabi muhammadu inda shari'ar gane Allah ya so ya yarda ba mu sani ba akwai malam ba mu sani bayani akan wannan al'amari amma kan ainihin gaskiya nan ba na malam ne ne wani malam ina tambaya kaza yanzu kan ga kan fulu na tambayar da ke ciya kai kawu kowa da irin nashi tambaya to bai yin amsa amma makarantar nan da zama da ruwa akai na mu amsa idan Allah jama'a kar wannan da ne ga yake ka ba shi ya tambaya biyu uku kenan ba amsa bai ba saboda Allah ina ba kowa hankuli ko ga asuba kuma na sake yin magana nan akan alfa radio اللهم يا من أزال الجبيل وستر القبيح ولم يؤاخذ بجبيل ولم يهتك السكر ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا بافت جيم الرحمة ويا سامي كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصف ويا عظيم المن ويا مقيل الأسرار ويا مبتدئا بالنعم قبل افتقاكيا يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رقتي آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي هيئ لنا من امرنا رشدا واجعل مؤونتك القدما لنا مددا ولا تكلنا الى تدبير انفسنا فالعبد يعجز عن اصلاح ما فسد انت العليم وقد وجهت يا املي الى رجائك وجها سائلا ويدا وللرجاء ثواب ان تتالمها وللرجاء ثواب ان تتالمها وللرجاء ثواب ان تتالمها فاجعل ثوابنا دواب الستر لنا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين تابع مالك كما دعوت اذا الله يكرم باين صلى
dabaka biyo kuma an saba ko sabon karatu kenan Allah ya nuna mu da lafiya Allah kuma ya nuna mu da sabon shekara lafiya Allah ya jika iyayenmu Allah ya sa saboda duk wanda yake mu da su muke tare da wanda yake mun tuna da sunan su da wanda yake mu ambaci sunan su ba gaba daya muna roƙon Allah Allah ya bukatar kowa ya uwaye na yayyane na da tsofto sabon zango gaba daya ina muku fatan alkhairi Allah ya saka muku da alkhairi ungwon kullun Allah hada kullun kuri daya haka nan kuma ungwon kuma babu kuma Allah hada kullun kuri daya duk inda zamu zamna Allah ka muna albarka Allah ka muna albarka duk inda zamu zamna Allah duk inda zamu zamna Allah ka muna albarka mala muna addu'a akwai yan siyasa ba mun ce da ko muna muku addu'a balle dai kai alisali kai addu'an ka ba ina cikin daki ne muke maka addu'a ni salatu ala nabi وكل غفر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وكنا عذاب النار وكنا عذاب النار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم هدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وكنا وسط أن شر ما قضيت أنت